ka tashi da safe wayarka ta cika da caji cas kaga message kana tunanin lantana ce ta turo ma, cikin matsala sai kaga ashe ta MTN ɗinka ce ta ƙare, kuma ranar an ci sa'a da naira 20 ka tashi data ya ƙare, shin ya za ka yi? Irin wannan abubuwa yana ɗaya daga abin da ya sa Tanko mostly za ka ga yau yana online gobe baya nan. So MTN suka duba saboda ganin in Tanko ya ɗan yi sabgoginsa ya samu kuɗi zai iya siyan data da za ta ishe shi na tsawon lokaci wanda suke kira da always on. Akwai data da in ka danna *131*1# za ka je ka gani a tsarin data da ake kira always on. Wannan always on ɗin za ka iya siyan daidai da ƙarfinka wanda a shawarce ka sai na 3,000 shine zai fi dama saboda ɗan chatting ɗinka da ɗan duba abubuwa ya ishe ka.